lokaci kenan aya zamani kenan zamani na da lokaci kuma lokaci baya jira saukaci wa lokaci babu fifike ba a fira ka duba akwai jawabi ga masu kunne shahara akwai bakar wuya kan zuwa a ce kaga agara na ga kalubale iri da iri wanda an kai mini masu kyara gare ni yau gashi so na kewa jini ba na jin kai da ta gama ko biye wa dodin zamani ko biye wa dodinsa za ya yi wadana a sani ina karatu wasu kusan shehu wasu wannan foliyo na burin na kammala dan na fara aikin rediyo haka ya gagare da ba karfi sai na rabu studio kuma wakan fina-finan hausa masu wasan kwaikwayo sannan sanya kai na sa kai na fara sarrafa audio masha Allah ya nufa yanzu har ina yin bidiyo har ina burge wasu sosai suna kira na senior hakuri gishirin zaman duniya da kaina na gani wanda zai haƙuri tabbata a sanna zai katari ku kyale ɗan mazari domin jikarsa ba guziri ku ƙara ji da gani ai kai nuwa ba za ta yi kasuwa sama wake da hazo ba zan haɗe zuma da rina ba komai kake nema mai haƙuri kawai ka zamo idan jiki da jini ai zuci ba ta ka samu ta gama ta wuka aikin ta bai wuce a yanka wurin masoya na ya godiyar da babu iyaka mai son ka so shi kwarai dan ba kamar kabin sa'arai ku bi ne dan ku jiyo ya na ya gwaggwar mayar harkar waka All Aku Taimaka Ku Dana subscriber channel Sabio MJ TV.